Shin kishi yana iya sawa mutum ya iya rasa soyayyarsa a gurin budurarsa kuwa ko baya iyawa? Wannan tambayar tana da matukar amfani kuma ya kamata ka shiru ka nutsu ka saurara domin ka ji me za a faɗa a bidiyon akan wannan tambaya. Amma kafin mu je cikin bidiyon, ka tabbata ka yi follow idan yanzu ka fara haɗuwa da bidiyo na kuma ka saurare shi daga farko har ƙarshe. Kuma ina mai tabbatar muku cewa muna buɗe account na wanda yake ɗauke da tsarin Creator Road Insights wanda ake bawa monetization, account irin na United Kingdom, United States of America, Germany da sauransu. Idan kana so kai ma ka zama content creator, kana so a buɗe maka irin wannan account ɗin kuma baka san ya ake buɗewa ba kuma baka san wa zai buɗe maka ba, to nesa ta zo kusa. Ku zo muna buɗewa, ka je cikin bio ɗina kawai ka ɗauki number na kamar magana ta WhatsApp, sai a gaya maka ka'idodi. Idan ka bi sai a buɗe maka. Daga ka kai 10,000 followers kuma insha Allahu za ka samu wannan program ɗin. Kawai za ka je ka cike duk wani abu da suke bukata ka fara amfanuwa da wannan tsarin. Allah ya sa a dace. Bari mu je cikin bidiyon. Tabbas kishi yana iya sawa soyayya ta ƙara ƙarfi ko kuma yana iya raba soyayya gabaki ɗaya. Ta yaya kuma yake sawa soyayya ta ƙara ƙarfi? Shine idan budurwanka ta fahimci kwata-kwata baka kishinta, duk wani gwaje-gwaje za ta yi maka, za ta tsokano maka kishi ta ga kai fa baka kishinta kwata-kwata, to za ta fahimci cewa fa baka son ta ne. Saboda duk mutumin da yake son ka, in dai mace tana son ka, to dole ta kishin ka, kuma kai ma dole in dai kana son ta dole za ka yi kishinta. Idan ko baka nuna mata kishi wani lokacin, baka nuna mata baka son kaza akan abin da ya shafi mu'amalanta da wasu, to za ta fahimci baka son ta. Kuma wannan shine zai bawa wani cikakken dama a gurinta, ta bashi dama tun ta fahimci baka son ta, har ya zo ya bige ka a fagen soyayya. Kaga kenan rashin nuna kishi a budurwa yana iya ruguza soyayya, yana iya sa mutum ya rasa budurwansa. Kuma idan ya kasance kuma kana kishin amma kuma baka tafiyar da kishin naka ta hanyar da ya dace, to wannan ma yana iya sawa ka iya rasa budurwanka gabaki ɗaya. Ta yaya ne za ka iya rasa budurwanka bayan kuma kana nuna mata kishi? Shine kishin akan abin da bai kai ya kawo ba. Kai ta shirme kana hauka akan abin da bai kai ya kawo. Kowa ka ganta da shi kai ta masifa, kana zagi, kana shirme, kana hauka ba tare da kana iya tunani ba akan abubuwan da za ka faɗa, kuma ba tare da kana yin abin da ya dace ba. To wa'annan shirme da haukan da za ka yi wajen tafiyar da kishin naka, shi ma zai iya sawa ta iya rabuwa da kai idan haukanka yayi yawa. Don haka kishi yana da kyau a soyayya, amma ka aiki da tunani da hankali wajen tafiyar da shi. Ba kowane shirme kawai za ka na yi ba. Ba wai kowa ne kawai da ka ganta da shi ko kuma da ka kira ka ji tana waya kawai kai ta zage-zage kana hauka kana shirme ba. Ba haka ake yi ba. Allah ya sa a dace. In ka ji daɗin wannan bidiyon, ka danna like kuma ka share ma wasu domin su ma sai su gani kuma su amfana. In ka ji daɗin wannan bidiyon kuma sosai ɗin nan, ka danna mana na ji daɗin bidiyon nan a comment section. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa nan gaba kaɗan zan daina ɗora bidiyo tsina akan wannan account ɗin, zan dawo ɗorawa a sabon account ɗin na buɗe. Gashi nan na rubuta sunan username ɗin TikTok ɗin da na buɗe sabo, gashi nan na rubuta, gashi nan da kalan green. Sai ku je ku yi follow idan kuna jin daɗin bidiyo tsina. Na gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.